bar sanki ba. Sai ya da Fadima kaunar ki a zuci ta bayyana. Na baiki Ummul Hasan Husaini ba za na bar sanki ba. Sai ya da Fadima kaunar ki a zuci ta bayyana. So ya kali kulkulliya kai kake yadda duka ga dama ba a matirjiya. Rahamani yau ma gare ka na doka sarrafan zuciya. In je ga sirrin da babu irinsa duniya lahira. Ummina na yin salatin nan da baka yi sikelinsa ba. Don kaga shi sahibin daraja tuka babban uba. A halinsa 'ya'yan batulin rida maƙiyinsu bai haifu ba. A sahabu labbai kuwa sa'alai ku taru mai shugaba da nana. Jinin Al-Mustapha gai da kai dan Umma Barhama Gausu madafa gaban kunai kas da kai. Maula ya sidi Rabbil Sharif ma'arif ina ji da kai. As-Sayyidi Mala Sadiq kaka akai da mai shugaba ya nana. Na je na gidan da ake raban tarbiya. Wannan gidan shi yake cika burin da ke cikin zuciya. Sai ya dina Imamu Aliyu an gogurin Sidiya. Ai mun iso za na je ni ga Umma Habiha 'yar shugaba. Mai rabon arziki. Assalamu alaiki naja'ati yar gidan Sadiki. Assalamu alaiki nasibatu ke nake wa shamaki. Assalamu alaiki azimatu sanki ban bar shi ba nana. Kauna ta farin cikin shugaba. Zaɓar diyara hatul arwa san ba a kai ki ba. Mafakar alam mai kitabu da sunna abu ake ci gaba. Lamuran da babu ku a cikin ni ba zan yi shi ba nana. Daban ta cikin daban aliya. Mai ɗauke ruhi cikin ruɗani ke nake wajiniya. Mafaka madafa matsira ke ce lahira duniya. Mai canza kadara ga dukkan bawa sai jinin shugaba nana.
taskar Allah mu bajjala hassana. Ƙaryar bukata ta zo ba ta kau ba gare ki ta imamuna. Wallahi tallahi san ku shine bautar rabbuna na na. Ma'asumiya mai kambin sarauta ranar mahashar ya sidiya ta kama je nasara ga nabuwa kairiya nuriya mai yin rabuce da kayan Allah kausara aliya nana. Halittu sai ya da Fadima ba a nema baki ba shafa'atu ko a karnin sama. Kin wa'insi da jinni kauna gare ki ta yi handama. Rahamar ilahi ya umma abi farin cikin shugaba nana. A gare ki magajiyar annabi, sinadarin kalbi daɗin ruhi sai jinin ɗalibi. Mafita matata umar shirafa o gare ki na ladabi. Sa'adatul alami na umar abba ya Fadima nana. Tutal mulki tutal mulki farin ganin shugaba. Ke ce a tsoka jini kuma ruhi ba a yi tankarki ba. Wane halitta su san ki karimatu sayyadar shugaba. Wahidin rabba hayyul qayyum shi yake da sanin nana. Kamun da rai ba zai rayu ba. Wani so nake ji cikin ruhi na daban taɓa jinsa ba. Wane tunani da duk nazari ba zai hango shi ba. Na ga za sarrafa shi umma ki dube ni da ce nana. Wallahi zara ni kin mini ko magare ki sai godiya. Mun wadatar da ba wani mai mantun a karnin jiya. Mai zai hana ni na baki dukan lokaci na ya kairiya. Nasirgin Ali shugaban daidai na ki ne shugaba nana.